بفضل أعلم تتو يا أراضي كورا يلوز به أيا وكل نبي قال نسي وأمتي يقول رسول الله أقربي عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم مرابا ثم مرابا متى جانا محسوس سوري ومودسي محمد صلى الله عليه وسلم لوالدين وأبلنا دول جنان لا نخف ونصف محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم أنت الذي كان جيت بصدق صادقا فإنك مصدق وإنك صادق محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلي على سيد الأكاذيب عليهم أغلقت المتلبس وهو أتمي رسلي حتى وصف كله وانأسر ذاك لك بالحكم بسي وعادي إلى غير سراتك هجلي مستقيمين أجدهر مدلس الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله يد الله دعلا ما لم يعيدك له me ne so da hanun Allah kana ce Allah ya ce dai saka misri shehu yau kuma in yaye to ai na san hanu me ya tsubiya a duk wanda zai fassara maka yadullahi in ba anan ba sai ce qudullahi ma'an jama'a kaman ka ce kullu shin halikun illa wajahu komi zai halaka sai ka ce sai fuskan Allah yana da fuska ne wajahu a sunan fuska ne kullu shay'in halikun komi ya halaka in ji Allah illa wajahu to in dai zaka fassara sai ka ce sai fuskan Allah daga ce ka samu ya samu fuska to kuma ka kamanta shi da wani sai ya ce illa wajahu sai dai zatin sa kuma kan ji yadullahi ma'an jama'a qudullahi ma'an jama'a amma nan saboda annabi Muhammadu in ka ce yadullahi sai ka ce hannun Allah dole ka saboda hannun annabi hannun Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga bala so kwae kula kai kwae annabi Muhammadu kwaye soko ai ga gaye kwaye soko ka kwaye soko ai ga gaba ban lucho nga soko be zaci wai jimini we nga fuska yan soko to ai ga en dondo ga giti nga ja laga se fuska un soko wa ga ye ri tendo de o bo be ko soko ba na o ji soko e be o to ji do no wala da bi anita soko ma ji anita amma kin wa babbe wayo wai baban wulwo ga sati yayi musoko amma e bu daraja nu ji annabi Muhammadu na wanda gwai ne dan mo ko ji ba sati yu e gwe sumonye gwai annabi Muhammadu ke gwai wai annabi gwai annabi na ta abu dan na e gwai musoko to e bo ki wo e gwo ke sai ya annabi Muhammadu na ga wake do ni do joya sauwa ga komi na annabi daban komi sunan shi daban garin shi ba wani gari a duniya da Allah ya ce man da halahu kana amin inna awwal baitin wali annas lalladhi bi bakkata fi ayatin bayyinatu maqama ibrahim man da halahu kana amin annabi ya ce ba a taba kawo yaki a makka ba ko sai ni ni din ma awa dai ne ni na ne amma ni ma kan kara ko ga ba dai dodo ya annabi Muhammadu kai wuyo in dondo ya annabi Muhammadu kayo sunna ya annabi akedbi ya di tandondo e shin ya annabi Muhammadu akedbi e shin e shin dondo so ci be da chu e bu chu wala e shin na ma annabi Muhammadu na so ko ju e ka ka kai chai ka tana kai tuta tikin bona kai ka ta gana ole ki makka wonya le baraka da anana nema ba wafi da mini ubona annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga tunna masallaci ka ba gi ubo mini shi baniya ka ba mini baniya maka wana ya da tabbala kun ron mini baniya maka da su ko ce da san wa annabi Muhammadu bauli
kama annabi Muhammad na mun kada na awa ni keje soko ga mu ya mu ya mu yo awa ni ga mu ga ni amma ina tabo so mun bula koro maka ya daga yaranze daga ran sahura annabi Muhammad yaranze da annabi la uqsimu bi hada al baladi wa anta na rantsi da wannan garin na rantsi da kai wani wuri ce fala wa rabbika na rantsi da ubangijinka wani lokaci yace wal fajri na rantsi da alfijirin da aka haife ka wani lokaci wal asri na rantsi da zomanin da aka haife ka wannan sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ga mala e bodare jere sokunci annabi Muhammad na ga banye mai kauto a daraja so ko she jiba gani be baniya maka gaya wa annabi Muhammadu mi jiba gani be baniya maka towo so annabi Muhammadu ando che so ko mo jiba gani be lokaci alfijiri na amma wa annabi Muhammadu na ando che so ko be da chi ko mo jiba gani be lokaci la asiri ngai sa man na amma wa annabi Muhammadu no kai wa go ya we don do ya annabi Muhammadu su ku kai kai mu je do shi da don do sannan wani lokaci in kaga Allah na fushi ba shi aka taba ba zai shi mu kusan da bane inna rabbaka la bil mursali ai ta saba ma Allah kaman bai sani ba ina ji je kwana nawa zaka yi duniyar ma kwana nawa ne amma ka taba annabi ku gani nan zaka gane Allah bai da hakuri amma in ka taba shi ka ce yana da da ya ce ho na ji ne bane da da zaka roka ga mu wata rana wata rana wani mai roga ban annabi Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdar alaina hijaratan min as-sama'i wa ishina bi azabin alim in wannan gaskiya ne yiman ruwan dutse ba an jaka ta bai wallahi ce ayya kai ci sa'a zamanin annabi ne annabi karka da amma kana Allahumma azban wa anta ba kana na ba ai bazan kawo azaba don na kira ka rahama to duk abin da zaka yi wa Allah ka saba mashi a shagiya a zage shi a ci yana da da a ce ce duk kuje kwana nawa ne rahu ku sabbi amma ka taba annabi wallahi za ka rashin hakuri wajen Allah kana taba manzon Allah yanzu nan zai rama mishi da ka ce tabban lake ce tabbace da agul haɗe da ka ce majinu yace ma sahibi ko min majinu da ka ce wata ce ma dalla sahibi ko ma gawa da ka ce mawaki ce ma qabba ma huwa qawli sha'irin qalil ma tumin haka ne abin da kai wa annabi Muhammadu Allah zai rama masa karshe ma walidu da yin zagi manzon Allah so da Allah ce tara zan maka wala ta di kullu halafi mahinin hamadin mashahin balimin na'il ghair mudanin azim kai ba ma wannan ba ana magana makiya ko to masoyan ma su ma tsawa yake maso da manzon Allah ya zo Madina idan kafiran Yahudawa suka zo gaida manzon Allah sai su dinga cewa ra'ina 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 amrun min ar-riaya daga kalmar larabci amma kuma daga yahudanci ru'una ne wato makargata sai Allah yake kai kai ko ji ana fakewa da kalman ko ana zagi annabi la ta kudu ra'ina don ka kiyaye martaban manzo ku ga ma la shayi so ko ga annabi Muhammadu in don duwa masail yan ba so ko na so ko daga wowa ne da ga da so ko ga muje kiyo so ga muje kiya o so abi o fa de ji ga kiyo so abi wo ya mi dan no shi ga wi gani be soko je da baci da wala da mu yan fuku juwa ji shigo atakata e bo e je lo ale pete na mu fo ni mi soko o ga unda da da na ru ci be be buru annabi Muhammadu kafiri o ga abe ke wai ke skie ke na we ke ne yona soko tulie ta kumte ya za ba da sama ba ni ke ndo gida no ga pe pe wa ele ta ku futu gbanwe suko ga Muhammadu sugungu wa ke albarka obi sallallahu ekaba zan wai kai hawo ma wa ke albarka obi wa ke za mai ne ibo kana un fa ki ti ba ga bon ga bi amma wa be sun suko ga amma wala o ka ko kwa ne bi ci ne ko wallahi o ka ko kwa ne bi ba ni kan kan ga wa ne cin bo ya kure suko suko a ji a kuriya cho cha ji a kuriya wode ke nya ni bi e ko she ke ga ban da ru ba ni bi ba ni so ko a fe sho go da ga ni bi wa mu ru ga ban da woni e ke ni go ko ni aya gunguru ni sura so ko shi go tabbal la ga ga da bi Muhammad so ko tabbata da bi da bi tabba ula ya sha e da ga ni bi ga ida nu shi so ko fe go ma so ai ku kun bi ma shi no ni ula shi ba ga bo
aka nabi ga eni kwashi ga unji ni kwacha yuma wa bikoli shahiri ba te ga banza oto o kafi ni ga ton lo ba ni so ko je mo kai nka lo kafi ni ka mo ni so ko lo ba ko mo shiya e ba ki mo ga mi na nabi chi madina na aja bi ga sa nabi muhammadu mi ga be ka e ga bi ga bi ga bi so nya chi wo e bala arabi ji amma ke bi so chi wo e ba bala arabi yo ke bi so chi wo amma yahudi ji e ba bo e ga banzu yo be to kwe kalma wuce ba ya bala arabi jo ga sala wu chi kwe la chi wo la yo ga o la chi wo chi dana e yu chi wo amma e ba yahudi jo ga o ke be ze ke e ga banzu e ga o ga e de yo ne ku ne kungwana so ko to to yo so mu bi e ga dun be mo yo so ne lo yo chuo na mi na mi ge ya mu be mo e ba ki wo e bo e mu so ya nabi muhammadu inda za ga ni abin yana da karfi duk darajar mutum duk matsayin da Allah ya kai shi to ko uwa na kauran shi sai Allah ya hada shi da wanda bai jin tsoron shi baka isa bane duk ka gama bada tsoro a waje ka shiga gida matan gara tsoron ka ne duk ka gama mazuran a waje ana yi Allah ba ya ka shiga cikin gida yanzu nan za ka sha magana ko zagi na ke ga zagi munafiki ma zan ce maka kuma ka ce yi hakuri ba ba wanda wannan bai shafe shi sai ga kun ga mala bandun dwe zaga ke chonda ka ce su duno su kwa jen do ci jin da wi boro no e su da wana a fe su da o jembo a ba su da ni mo daga shi bandun do ne shabon nan bandun do roni wa boda kana ka ga ka ga da wani ya tuya a ce yo chon jembo ya do ne bi a fe ya bayo na ga da ni mo bani ino su da we imi osu dawa o ja ankele abi ki gede ba ne gba pon gba gbo ba se o da kan ori ke gede mo ba ni nu a gbo mo na fi ki o so be mi so yin ba gbo fa fa ba fa ba da fa ni wa ki ko ba ta cha ni ba da fa e ju ya cha da ndun do ya o da do de o ci dan bu Allahumma imanan kamilan wa salamun baqin wa ihsanan mustamiran wa rizqan wasi'an wa ilman nafi'an wa lisanan zakiran قلبا خاشعا وجوارحا مهبوطة وصلوك على سبيلك وتبت القول الموت آمين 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 نتوصل إليك بحبيبك ورسولك سيدنا محمد رسول الله بغابت سوزا دمانية جسالة ودركا نبي ويأكورك غبا دمانية جسالة وتبيبي وي زان بيت بيتون زانو تيغاكي أسلم وجين زان تيكي بيتون وبي dan uci ga sallama ji zan da ci bi tun wo kaga kuza wo sallama age akan wakalla banga uta sheh uta uta to be mulu biye manga manga uta akan wakalla sallama ya daga tabalo to be sallama din ne kai to daga bidiyo amma ni ne tu gata da ga na'am mamu bai mai mamu ganga mamu bi ji je ga sallama ne na ku je ga sallama sheh إذا الله خلى والبعث رملت لذكره
واذكروا في كل مرغم ومأزر واذكروا إن لقان وإذا لا مزاكفه عمري مزاكي ومسكر واذكروا إن البلا ونكل خير ودائر دائر أباء من طائرات الهمرات ورحمد وقدرنا يا أبيبي مغدرمي أهياري أليك الله إيدي مهرودي ودائر دائر أباء من طائرات الهمرات ورحمد أما يسيب قلبي ذاتي أتم الله جلاله الله جل جلاله النبي محمد أما النبي يعني توبة صلاة كويا النبي بعوجي قدي إيوة عجع فجع أما قولي كمانجيا سكوينا من سكو سيفكو بام بيبين فجع على كريم مدرنا مونتكي مدرنا سكو عادين تكا مزان بتشي كده نبي عادين سبلاشون is a Zaina a bichi bi da gada na da ba sai a dikin malwa so ko ga yoga wannan bichi da gada na ona zumana miye wati yazo bichi miye gana wati ke bichi da nana ke la wati bichi lona gana bichi bichi lona bena ko ga mi ko da ga yebo ko ti ga la mi a lona wati a me je foro me ga ke na fo be me ke na wati a ke ma bena Eh wana magikini na wati lwa na suku mga tun daga na ga yimi a tiyana mitwe ga wa ga mike yello bia ke da na de mi poche bia na jo ga yimi a tiyane tiyane na felwa de sa wa ga mi gancho so ga da ku ba ba felwa de je fa mai wa so ku ya amin mo ga ya mo ya na ji bona amin da ma je fa na ma da ji do ko na su ku ya do ko na ji sa rai na amin Amin. Walau kana babakan bishiman. So bani emini ide bana gugu bana ngai she mam soho. Ngo kya si ni ga gogo kulayu. Da bana kijo ara ayasa hale. Mun ji ai labari ga zan ci za kuma sunwa. Ya ze ni ga shi ze ni masha. A ga ta yau da sha na. O fi da min. Yau na shi na o fi da jan na bai masu da ga jo. Ele deve ir já com bom ganho meu é que tu não me chama tu pode ir acima o momento da galera o chama que ia do dano o cara ele mas aí ele mas aí lá é que mas aí vai de jeito nenhum o pai me ama ele me olhou chama o cara não me ganha ele é um bom ele sou gati onde o acham né o chama ele me sou gati ele chama Mereka yang jenah ni, afir lah kamu jenah, bana suaya ada betul nak kiamat dari biji. Mereka yang wanap si nap si, ama bumpy, anda tu Muhammad. Anda istilah tu istilah, walaupun lazim bumpy, zaba anda biji. Kan nasi kuatan nabi agam, kan dah nabi pakar, tu nabi lemah ye ye, biar nabi kan alhamdulillah. So kalau kita jadi faru, ada so kalau amalnya nasuna. Abang udah jumpa ni, apa dia hujan? Mana kerja pilihan lono? Mana kerja ini saja pilihan lono? Abang tu anak ni, abang dua ni dasar. Apa dia baru sokong lah? Anak ni datang ni kain, abang anak ni dua nanti esau coba kan esau bungi, bungi kat asal bungi, anak ni dua rasik jumbo. Aisyah, mungkin ni dua rasik jumbo. Aje ushuru gaba mu sita to boki kima yeye su fodo al arsh sallallahu alaihi wasallam alika abuta al arsh chip sallallahu alaihi wasallam aje ga ga sokota al arsh ona ko sokon
naka to aya ji wa wa kos korima wa da na ji service ya na matu ala arshi aje saza na da shi gwagwa pu e ga ma maki ala arshi to no ta anabi na shi yawo be na mursa na shi yawo be na maji jomba ya shi wuna wace ne o kashin wuto wace ne o wuto wace ne kashin zanan wa etu na wa gaga be yin wa ta ala arshi wuna wace ne ndo ci ordinary da na ci alabi eh mu ya biro shi la sa ku baba a je ki mi aljanna to addi sanna na shatsu oku mu ya alabi na azun da bona shatsu oku mu ya alabi na addi ibada na shatsu oku mu ya alabi na da mari da iga be ke gumi imake amuri a ce yimani na ba ba ya ga da eh su hali ba بلي من الوم أرهب جميل جليل في القلوب مهزم أجل أجل إبراهيم واجو وبيت موشا وليك كتوك يا أيو وقفا ثانيا نبي محمد صلى الله عليه وسلم أنا من الحق وجيتو سيء وقن دانا ما هنالي ما انجا بيقوك منو كاي لا أعرف أنني أنا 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 أع
babu me yi ba ni ko da ni mbo ni to mi je mo shago ba na ji je gi mi mo la ji ya mi shago ba ni na do pa mi mo la ji ya do ba so da bo ani mi atai ma so ga mo ne ya yi bi kwa no sabo ila no ya ji hu chi chi no so ku ja ji ji no a ga she pa ah wo ji go ba un to ba ne ji je ji ji na ni ama to se yi ni so ku la ni o no wa le u ya awon ti mi no baba kan da mo hu ni nyene manga ga bali mi na de hummi to nyene won che la wi den china ba wo ga ye gen ne no mo na to nda no mo na ye bo ka no wala ya de se ye bo ka ne bi ba le ga no ba ye bo ka fondo chi pe sha wi ba ga ma ga we yo ah we di faro wa ni to pa ka ba ni ne la ga be la ro a de mondo chi ala ge ga ba su ma ga la de yi ma ne ge ba ta no ji ji won ala da che ya Oye bo e ga o ga wa yu do na. A la ji mo lo makanta. E lu mi chi chi aji. E ba mo bo e ga wa ya mo. A ba wa je go bo e na lo ga wa yu na. I ki chi wi ya o. Mo ye ku me le ga ga he lo je ya o. Ga ma sa ne ye ku sa bo e ya la khairi. E mi ku chi jo to ku na do ja le bi de ko. Sallallahu alaihi wasallam. Ah to le no cho ke. Ha bo yi bo ya. La ilaha illallah. Ene ya ene ya chu chu na lo lo de le. Ba na ga fu ya ga tu na fa. Eh man jiji were wa je fu fu ti oto keminaze wona che wi su fi so ko ga ramo yi amen uka esa kana ke gaga uke endo ani ti ko ga so won ni mai bake ya je lina mo ke chu mu chi na so fo ga na de ga no be je no la sei yu da jella ando te ga cha je le yu to amma annabi da lu na qurai no ni sallallahu annabi majida mu abin yindo cinya sai ummati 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 sallallahu alaihi wasallam eh ebe misna ju fe ga harabe wo mo biana alu mawji da mini ga sungore na choga ipaka ke mama ci ga gancina la ilaha illallah muhammadur rasulullah kamina no ci fake o mai na malaika ba lu dijina mu goba kabalu ba ko wannan waki goba make ga mun fara me kai tutunza na kacin yi la tiyana me maka ga ya ci fari ba ya gome jiya so ko to amma e ga dai ga mama kiran cina a a wannan kina na malaika jibrilu gina ne ya tuci wannan wa tunin malaika ba lu jinna ba shi ne ba ta wuya ko a ba mu de ga ne cikin wa ka jibrilu yi ga jibrilu ta so ko ji da lu ba mi shi ne Sallallahu alaihi wasallam. Ade ma fe wa baza, kani wuchi yendo
banzara dwae anwa lo jimbe dwae dawa pi jimbe dwae kabare na bia dwae kabare na Daga kabari ya mina, ani kasi ke mchinga na jina, ba mchinga boma kujio. Ena na ame kwa jijina, atu kinya la fi kundi. Ena ila ke ni nyonya, ena ila ke ni nyonya, ena na ame ke kizona Muhammadu de. China, Yena Luchi Wona, Muhammadu de China, Dwae, Minga Madala, Gani de China, Minga Mana, Dwae, Aka Kerenga, and Swanatam, Asama, Oina, Sikea, Gansu, My Wire, Ubai Kuche, Ahadisi, Muhammadu. Rahuwa yayi Dawudu wunjini imamun zudu daga inda suka yi numa sai su ganshi yana yaki wani sabi ya ausama sai su ganshi akan doki shi kadi wa aina alilillahi aina kalimuhu habibu abi wallahi muti warajada wa ibu ibrahim kadi jazaira لأمد خير العالمين وشاكرا فمن كان يأكل مدينة زائرا سواه فإني جئت أبدا زائرا بارك يا ذي الجلال والإكرام اللهم يا ربي صل على محمد وسيد صلات نبي محمد وسيد درجات رجال إنا هيدا ذكر ولوبي عليه صلاة لا يسمى سلام صلاة تراكي نايل ذكر ولوبي قلت بأوبل مصطفى قتمها مدى أبا الكون ولها لكن فرحا ومجدا أتاني هواه قبل هنهاري فرعوا صليت بي لا حبيبك خير الله يقول لي صليت بعالمين ليلة إلى عالمين كما سلقد في داج من الظلم مولاي صلي وصلي دائما أبدا لا حبيبك خير الله يقول لي